Yau muna 12 ga watan Ramadan hijira 1445 22 ga watan 3 2024 muna nan a cikin suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 236 da 37 wanda suke dauke da sakonni mai kama da juna. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta ko alaramma ya karanta suna bayani akan hukuncin aure da saki da kuma wasu halayya da ke biyo halin saki. Al-Imam al-Qurtubi Allah ya masa rahama a wannan ƙarƙashin aya ya kasa mana matar da za a rabu da ita zuwa kashi 4 don ka gane wannan aya sosai. Kashi na farko shine matar da aka aure ta, aka tare da ita, aka ba ta sadaki sannan aka sake ta. Wato abubuwa guda 4 sun faru kenan. An yi aure, an tare, an ba da sadaki kuma aka sake ta. Wannan ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Mace ta biyu wacce aka aure ta aka sake ta ba tare da an tare da ita ba ko ba tare da an yanka mata sadaki ba. Wato abubuwa guda biyu sun faru, abubuwa guda biyu ba su faru ba. Waccan kuma ta farko abubuwa guda 4 sun faru, an aure ta, an tare da ita, an ba ta sadaki, an sake ta. Da haka ta cancanci ta cinye sadakinta gaba ɗaya. Wannan kuma an aure ta, da aka aure tan sai kuma aka sake ta. Lokacin da aka sake tan abu biyu bai faru ba, ba a tare da ita ba ko ba a yanka mata sadaki ba. Me bambancinsu da ta farkon? Tarewa da sadaki. Waccan an aure ta, an sake ta, an yanka mata sadaki, an tare da ita. Wannan kuma an aure ta, an sake ta ba tare da an tare da ita ba ko ba tare da an yanka mata sadaki ba. To shine Allah zai faɗi yadda za a yanka sadakin a wannan aya. Sannan sai mace ta 4, an aure ta, an sake ta ba tare da an tare da ita ba, to amma kuma an yanka mata sadaki. Bambancinsu da waccan ta biyu abu nawa ne? Abu ɗaya. Ita ta samu abu 3, an aure ta, an sake ta, an yanka mata sadaki amma ba ta tare ba aka rabu. Ba a samu tariya ba, ba a samu khalwa sahiha ba, ba a samu kuma abin da ake kira wato sitir ba, wato irka'u sitir, wato ba a ja labule ba. To wannan ita za a yi bayanin nata
sadakin da ba a yanka din nan ba, ma'ana da ta biyu da ta uku sun yi tarayya akan dukkaninsu dai ba a yanka musu a wannan kai ba a yanka mata sadaki ba, wannan ko ba a tare da ita ba. Sannan ta hudu wacce an aure ta, an tare da ita, an sake ta ba tare da an yanka mata ainihin wato ba a yanka mata sadaki ba. Wannan su ne kashin mata guda hudu dangane ga samun sadaki ko rashinsa, ko yanka sadakin ko rashin yankawa, ko kuma ainihin wato a tariya ko rashin tariya. Da haka kenan wato lokacin da za a auri mace dangane ga sadaki, matar ta kasu kashi uku. Akwai wacce aka aure ta, aka gaya mata nawa ne sadakinta a lokacin aure ko kafin aure ko lokacin aure, 100,000 ne ko miliyan 1 ne ko nawa ne dai, an dai faɗi sadakin kuma an gaya mata. Ta biyu wacce aka ɗaura mata aure ba tare da an yanka mata sadaki ba, an yi shiru ba a tabbatar da shi ba, ba a kore shi ba. Ta uku wacce aka aure ta ba ma sadakin kwata-kwata. To za mu ji bambanci tsakanin waɗannan mata guda uku dangane ga maganar sadaki. Wata baiwa Allah ta shigo tana so ta karɓi addinin musulunci. Daga ina kike? Daga nan Bolari. Kina so za ki musulunta? Ke kike so ki musulunta bisa raɗin kanki da amincewarki da yaddaki, ko wani ya takura ke miki dole? A shekarar ki nawa? 18. Iyayenki kin gaya musu za ki musulunta? Kin gaya mahaifinki za ki musulunta? Mahaifiyarki fa? Kin gaya mata? Me ta ce? Masha Allah. Ita fa? Masha Allah. Kun ji daga bakin wannan yarinyar ta zo daga Bolari, ta ce mahaifinta Allah ya masa rasuwa, ita mareniya ce. Babata tana da rai, a danginsu akwai musulmi, dama akwai kirista, kamar yadda mafi yawa a nan yankin Gombe ana samun wannan gida ɗaya, kaga wasu kashi musulmi, wani kashi ba musulmi ba. Saboda haka akwai haka ko? Yawwa. Ba kun san mun shekara 25 muna wannan harka, akwai abubuwa da yawa da muka sani wanda ku wataƙila ba ku sani ba. Saboda haka wannan baiwa Allah ta nemi izinin mahaifiyarta kuma ta amince mata, sannan mahaifinta Allah ya masa rasuwa, ta ce za ta musulunta, ta ce Allah ya bada sa'a, kuma shekarunta 18, kuma da amincewarta da yaddarta take so ta musulunta. To zan gaya miki kalmar shahada, in karanto miki cikin harshen Larabci, in fassara miki zuwa Hausa. In kin yarda da abin da wannan kalma ta kunsa, to kin zama musulma. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika ce cikin harshen Larabci, daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na karba da zuciyata da bakina da gabbaina zan aikata. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, wanda ya halicce mu, ya mallake mu, yake gudanar da mu. Kin yadda da haka? Kin ce yau na amince, na yadda Allah ya aiko mana annabi Muhammadu da Alqur'ani, annabi manzon Allah ne, annabin Allah ne, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na yadda, na amince annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan Maryamu ne, ruhin Allah, ruhi ne mai tsarki wanda Allah ya halitta. Shi ba Allah bane, ba dan Allah bane. Kin yadda da haka? To wannan ya shigo da ke musulunci. Me sunanki? Fatima. Dama sunanki Fatima? Ko so yake ki canza zuwa Fatima? Dama can sunanki Fatima. To shikenan, yanzu kin zama Fatima musulma maimakon Fatima Kirista a da.
To Fatima, Allah ya miki gamdakatar, ya soki, ya yadda kuma ya amince, ya shiryar da ke, kin zama mai biyayya mai bi zuwa ga addinin musulunci wanda Allah ya aiko annabi Muhammadu da shi. Da haka muna miki congratulation, muna miki barka da zuwa musulunci, Allah ya tabbatar da ke. Akwai mata malamai suna nan da malamatul ula da malamatul saniya da salisa da rabi'a da khamisa. Waɗannan mata an training ɗinsu sosai, su suke koyawa mata duk wani abu da ya faru ko ya taso game da addinin musulunci. Yanzu a kai ki wajen waɗancan malamai za su ci gaba da koya miki addinin musulunci. Kin yi karatu? Kin yi karatu? Kin yi primary da secondary? Kin gama secondary school? To alhamdulillah, za ki ci gaba da karatu Fatima. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. So wannan shine a takasim ko kuma karkasawa dangane ga nau'in mata da wannan aya za ta yi tanawulin biyu daga ciki. Na muku shimfiɗa da abin da al'imamul Qurtubi ya kawo game da mata dangane ga waɗannan abubuwa guda hudu: aure da saki da sadaki da tariya. Aure da sadaki da tariya da kuma wato ainihin yanka sadaki. Saboda haka mace ta farko ita ce wacce an aure ta, an tare da ita, an ba ta sadaki, an sake ta, ta cancanci sadakinta gaba ɗaya. Mace ta biyu wacce aka aure ta, aka sake ta, ba a tare da ita ba ko ba a yanka mata sadaki ba, wanda za mu ji bayaninta a wannan aya. Sannan mace ta uku wacce aka aure ta, aka sake ta, ba a tare da ita ba amma an yanka mata sadaki, za mu ji a aya ta gaba tana da rabin sadakin. Sannan wacce aka aure ta, aka tare da ita, aka sake ta, ba a yanka mata sadaki ba, ita kuma za mu ji yaya za a yi da wannan sadaki nata da ba a yanka ba, wanda shi ma Allah ta'ala ya faɗa wa mastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Wanda kuka riga kuka tare da su tariya ta aure, to ku ba su sadakin su, idan ba a yi sadakin ba a zo a yi sadaqul muslim. Sannan muka ce sadakin dangane ga aure, akwai auren da ake faɗar sadakin a faɗe shi kaza ne sadakinta, wance sadakinta kaza ne, kafin a ɗaura aure ko a lokacin ɗaurin aure a ce nawa za ka bayar. Kun san ana ba da sadaki kafin a yi aure, ana kuma kawo sadaki rana aure, sannan kuma ana ba da sadaki bayan an ɗaura aure. So da haka sai a ce nawa za ku bayar, sai ce misali za mu ba da 100,000, sai iyayen suka ce sun amince da 100,000, to wannan 100,000 ya zauna shine sadakinta. Sawa'un za su ba da sadakin nan take, ko sai ranar ɗaure za a zo da shi, ko bayan sai an ɗaura aure, shin za a ba da shi na ƙadan ne ko cakadan, ma'ana a cek za a kawo ko kuma taransifa za a yi. To duka wannan shi ake kira a sadakun musamma, wato sadakin da an ambace shi an kuma iyakance yawansa, an san me. Sadakin nan zai iya zama kuɗi, tsagon kuɗi, a ba da zinare ko azurfa ko naira ko dala ko sterling pound ko kuma dai dirham ko kuma riyal ko abin da ya kama da haka. Sannan sadakin nan zai iya zama wani abu na kadara, kama a bata mota ko a bata gida ko a bata gona ko a bata wato wani abu. Zai iya zama kuma amfani, misali a ce sadakinta shine a ɗauki nauyinta ta je ta karatu a ƙasar waje, digiri a fanni kaza, ko sadakinta a koya mata ƙur'ani da kutubus sitta da kitabut tauhidi, shi ka zo da shi kadai ka iya, saboda haka sai a ce shikenan babanta ya ce to abu ne mai sauki, koya mata kutubus sitta, daga nan zuwa shekara 2 shikenan an gama biyan sadaki. Zai iya zama shiga musulunci ma sadaki, saboda haka wannan shine kashi na farko na sadaki wanda aka yanke kuma aka san amfaninsa. Na biyu shine a zo a ɗaura aure ba tare da an ambaci sadaki ba, kawai aka yi shiru, sai bayan an ɗaura auren aka ce to a ɗaura auren nan fa da ai ba aka yanka sadaki ba, sai a zo a ce to zo a yanka yanzu. To tunda ba a riga an yanka ba sai a zo kuma a yi shawara nawa ya kamata a bayar. Idan sun yi ittifaki tsakanin waliyinta da wakilinsa ko da shi akan wani abu shikenan, in ba su yi ittifaki ba sai a koma abin da ake kira sadaqul mithl ko maharul mithl, a duba kwatankwacinta da ƙawayenta da sa'anninta daidai da ita, da matsayin gidansu na karatu ne, na ilimi ne, na sarauta ne, na siyasa ne, na boko ne, fara ce, baka ce, kyakkyawa ce, mummuna ce, mai ilimi ce, jahila ce, nawa ya kamata a bata. Sai a duba sadakin kwatance ko tamka, sai a yi mata wannan sadakin.
na uku kuma kawai a ce ma za a yi auren ba sadaki kwata-kwata, wannan shine malamai suka yi ja'in ja suka ce sam ya za a ɗaura aure ba sadaki kwata-kwata, ba ambace shi ba a kuma ainihin faɗe shi ba, kuma sannan a ce ko babu shi kwata-kwata, suka ce wannan ba zai yi ba, dole a ambaci sadaki. wa atun nisa'a saduqatihinna nihila, ba sadaki wa mata sadakin su wajibi. wa ataytum ihdahunna qintaran, kun ba ɗayan su dukiya mai yawa, kuma sadaki ba a yanke masa yawa a sama ba a yanke masa yawa a ƙasa ba. Allah ya taimake mu, alƙur'ani izu 60 aya 6,936, duk inda aka yi magana aure babu inda Allah ya faɗi sadaki yawansa ko ƙarancinsa. Da haka ƙur'ani bai yanke sadaki a sama ba, bai yanke sadaki a ƙasa ba. Sannan annabi alaihi salatu wassalam da ya koyar da wannan shari'a tsawon shekara 23, an yi aure da sadaki kala-kala a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An yi aure da sadaki mai yawa, an yi aure da sadaki kaɗan, an yi aure da shiga musulunci ma, kamar auren nana wacece Ummu Sulaimin da kuma Abu Talha al-Ansari, wanda ta shiga musulunci, ya zo ya ce yana santa da aure bayan mijinta Malik ya rasu, baban Anas dan Malik, ya ce yana so zai aure ta. Ta ce to ni kaga musulma ce, kai ba musulmi ba ne, idan kana son in aure ka ka je ka musulunta, kai ba ma muka musulunta ba, ni musuluncin ma ya ishe ni shine sadakina. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fuskarsa tana annuri, yana fara'a yana murmushi. Annabi alaihi salatu wasallam ce ga Abu Dalha nan ya taho, me ya taho da shi? Yana zuwa ya ce ya Rasulullah, na je wajen Ummu Sulaimin ne zan aure ta, sai ta ce in zo in gaya maka in shiga musulunci shine a bakacin wato sadakinta. To shine ya musulunta, aka daura musu aure. Ha ana cewa wannan aure yana cikin auren da ya albarka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wata ta zo ta ce tana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ta ba da kanta ga annabi sallallahu alaihi wasallama in zai aure ta. Annabi alaihi salatu wassalam bai ce baya so ba, dan yace baya so ba kuma wanda zai so. Don haka sai ya shiru, wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ni ina da bukata a aura min ita. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to je ka kawo sadaki. Ya tafi ya je ya bincika ba shi da sadakin ma. Ya dawo ya ce je ka nemo ko da bakin zobe ne na walau khataman min hadid, kai ko zobe ne na karfe ka kawo. Zoben karfe nawa ne? Sau da aka je neman zoben karfen ma bai samu ba, ya dawo ya ce zoben karfen ma bawo. Aka ce ya ce sai bargonsa, aka ce don an karɓa bargonka an bata, kuka je gida ka karɓa abinka, ai ka dawo da sadakinka. Me kake da shi na alƙur'ani? Ya ce akwai suratul baqara. Aka ce je ka koya mata alƙur'ani, wato ya zama shine sadakin, wato ta'limul qur'an ya zama sadaki. Sannan ga qur'ani ya kawo mana kisa annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda shi jinga ma aka yi da shi zai yi kiwo na shekara 8 ko 10. aba uridu an unki haka idan ibn tayya hatani ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashqa alayka. Kuma shekara 10 yayi yana kiwo aka bashi aure. Kun ga anan ba a ma zo da magana kuɗi ba. To annabi alaihi salatu wassalam babu inda ya faɗa hadisi sahihi iya wanda muka sani inda ya ce sadaki dole sai ya zama kaza a sama ko sai ya zama kaza a ƙasa, ko in yi ƙasa da kaza bai aure bai ba, ko in yi sama da kaza aure bai ba. So da haka wa ataytum ihdahunna qintaran, kuka bata dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afada ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Akwai hadisi da ake kawowa a nan, duk da malamai sun ce isnadinsa bai inganta ba, amma ma'anarsa ta inganta. Cewa sayyidina Umar an kawo masa ƙara cewa sadaki yayi tsada, sai ya yunkurin iyakance sadaki. Da haka sai yake cewa zan iyakance sadaki. Sai wata mata ta ce ya amiral mu'minina, magana ka za mu ɗauka ko maganar Allah ta'ala? Allah ce alƙur'ani ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran, ya ce a bamu dukiya mai yawa, in an bamu yayi. To in ka yanke da me ka yanke? Sayyidina Umar ya ce to na sauka daga ra'ayina, wannan mata ta fi ni gaskiya, abinda ta kawo ayar Qur'ani ce, kuma ayar Qur'ani tana rushe ra'ayin kowa. Kun ji sahabbai masu imani. Yanzu wani sai a ce masa Allah ya ce shi ma ya ce, a ce masa annabi ya ce shi ma ya ce. Amma Sayyidina Umar da ya ce aka ce ga aya ya ce to na sauka daga nawa ra'ayin, na koma abinda wannan mata ta faɗa. Ba malamai sun ce isnadin wannan kissa bai inganta ba, to amma dai ya nuna dai ba a da yanke din ba. To sahabbai haka suka kare rayuwarsu, ba wanda ya iyakance sadaki.
ba a fara wa sadaki iyaka a ƙasa ba sai a lokacin da mazahib suka zo. Lokacin sayyidina Abu Hanifa ya kokarin ya masa iyaka da dirhami 10 a ƙasa. Imam Malik ya kokarin ya masa iyaka da rubu'u dinar ko kuma dirhami 3. Daga nan aka fara maganan karancin sadaki a Malikiya kada ya ƙasa da rubu'u dinar, ma'anan ka raba dinari 4 to 1/4 25 cikin 100 to shine mafi karancin sadaki a wajen Imam Malik. A wajen Malam Abu Hanifa kuma ya ce 10 darahim, wato kada ya ƙasa da dirhami wato 10, dirhami 10 a gurinsa shine mafi karanci, kai ya ƙasa da haka. Malam al-Imamu Ahmad bin Hanbal da al-Imamu Shafi'i suka ce sam babu iyaka a ƙasa babu iyaka a sama, don da iyakan nan za a yi ta da an yi ta tun a cikin Alƙur'ani, da za a yi iyakan nan da an yi ta a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun da Allah bai wa sadaki iyaka a sama ba, bai masa iyaka a ƙasa ba, a bar kowa ya bada daidai gwargwadon ƙarfinsa, ya bada gwargwadon samunsa. Mai bayarwa da yawa ya bayar da yawa, mai bayarwa da kaɗan ya bayar kaɗan. Wani mai kaɗan ɗin mai yawa ne kuma a wajen wani, wani kuma mai yawan mai kaɗan ne a wajen wani. Yanzu wani zai iya bada miliyan 100 amma a gurinsa ba wani abu bane, kamar ka bada naira 10 ne, saboda Allah masa arzikin da yana kallon miliyan 100 a matsayin naira 10. Wani kuma aka ce ya kawo 50 din nan ma sai ya hada da rance, sannan zai iya ciko 50 din, ya kawo sadakin 50,000 sai ya sha wahala, sai an masa karo zai hada 50 din. Wani kuma miliyan 50 a gurinsa kamar naira 50 ce. Shi a gurinsa an ce an ba da miliyan 50 ya ci, to me miliyan 50 ko a gurin ku za ku ga da yawa, amma shi saboda arzikin da Allah ya masa 50 din ba komai bace, to shi yasa Allah ya bar abin a bude. Shi yasa wani bawan Allah nake girmama shi a Kano, mai arziki ne mai kuɗi ne, sai wani ya ga yasa yana so, aka zo aka yi magana aure. Bayan an yi magana aure sai aka je aka kawo mata akwatu set har 12, mai irin 10 nan ko 12 nan ko 8 din nan, sai da aka yi set 12 ko ne aka ci shi da kaya aka kawo mata. Sai ce a kwashi duk a kwashe kayan nan gaba ɗaya a mai da su, ba a bukata. Yasa aka mayar, yace ku kawo akwati ɗaya tak, ita nake bukata a gidana. Aka kawo akwati ɗaya. So ne ya tambaye shi, to Alhaji me yasa ka fatattake su bayan sun kawo arziki? Sai ya ce bata mun ragowar yaya za su. Ya'yan nan nawa suna da yawa, ba ita kaɗai ba ce. Wata gettai zai ce yana santa, wani a keke zai zo, wani a babur zai zo, wani a mota zai zo, wani a ƙasa zai zo ma. Idan na buɗe ƙofar cewa an wa 'yar uwarta akwatu set har 12, ranar da wani ya zo da nasa a ƙulla a hannu ba za a karɓa ba. Kaga ya lalata min sauran 'ya'ya ba a sani ba. Ice amma in ya aure ta zama matarsa, in akwati zai mata cikin duniyar nan ba abin da ya shafe ni. Amma yanzu nan in kan uwanta mata na gidan suka gani an mata akwati set 12, to watan ka kawo mata akwati ɗaya ca za ta fi da akwatinka, baka ga 'yan uwarta set 12 aka yi mata ba. Yace shi kuma zai iya ba da yarsa ga wanda ma bai da akwatin, ko a leda izubo me lefe a leda ya riko a hannu a cikin bakko, ko a cikin Ghana mastugo, ko a cikin bakko, ko a cikin biba, ya sako ya kawo ya ce zan karɓa bashi yata inda yana yarda da halinsa da ɗabi'arsa da addininsa. To kaga shi yasa tarbiyya ake son uba mai tarbiyya, ya san cewa ba wai ya ga abin ya yawa bane, a'a baya so ya zama al'ada a gidansa a buɗe masa ƙofa, tana da ƙannai tana da yayye su ga an mata mai yawa su ma su bijire cewa sai mai irin wannan zai zo. Kaga ranar da ba a samu mai irin wannan ba, an ban masa 'ya'yansa sun yi kwantai a gidansa, kuma sai ya zama abin surutu. Yace saboda haka na fi son a yi kaɗan yadda kowa ma in ya zo zai iya yin irin wannan. To kun ga wannan hankali ne da hangen nesa, haka ake son uba ya kasance. Sannan sadaki za a iya gabatar da shi kafin aure, a kawo shi kafin ranar aure, ana yin haka. Sannan kuma za a iya bari sai an ɗaura aure a kawo shi daga baya, shi ake kira taqdimul mahar ko ta'khirihi ko ta'ajilihi, a kawo shi da gaggawa nan take, ko kuma ta'ajilihi a jinkirta shi, a ce sadakin nan, ko kuma a kawo shashi a jinkirta shashi. Misali an yanke sadaki 100,000, shi kuma yanzu 50 gare shi, sai a ce kawo 50 din tana binka 50. Da haka a wajen ɗaurin aure sai a rubuta an yanka masa sadaki 100, ya ba da 50, ana bin sa wato ainihin 50.
duk wannan zai iya yiwa. To shine a wannan aya da zamu saurara kamar na mana shimfiɗa ne don mu saurin gane ta. Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu wani laifi a kanku in tallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata a wani lokaci malam tamassuhunna, matukar buku tare da su ba a samu tariya ba a samu khalwa sahihiya ba a kuma samu irkha'u sitiri wanda malamai suka shigo da shi ba. Aw tufridu lahunna faridatan, ko kuma buku riga kun yanka musu sadaki ba. Ma'ana wannan mata ta faɗo ita ce ta biyu ko wacce an aure ta an sake ta ba tare da an tare da ita ba ko ba tare da an yanka mata sadaki ba. To sai Allah ya ce wa matti'uhunna, to wannan abin da za a yi mata tunda ba a yanka sadaki ba a tare da ita ba kuma an sake ta, to abin ya kamata sai Allah ya ce a yi mata tamattu'i, a yi mata a lallashe ta, a bata wani abu na faranta rai, a bata wani abu na lallashi, a bata wani abu na kyautatawa, a yi mata wani abu na jin daɗi, shi ake kira matti'uhunna, tamattu'i na sakin a rabuwa aure. An rabu ko kaga tunda ba a san sadaki ba balle a ce a bata rabi, ko kuma sannan ba a yanka ba balle a ce a bata abin da aka yanka ta ci rabinsa, tunda ba a riga an yanka ba sai Allah ya ce to a koma wato yi mata tamattu'i, ma'ana a bata kuɗi na lallashi wanda an aure ta ba a tare da ita ba a yanka mata sadaki ba, an sake ta, aka ga ba za ta ji daɗi ba. Kuma da an san sadakin sai a bata rabi, tunda ba riga an san sadakin ba sai Allah ya ce wa matti'uhunna. To nawa za a bayar shi wannan tamattu'i din? Sai Allah ya ce alal musi'i qadaruhu, wanda yake da yalwa. Kai Allah akwai, in kana karanta Qur'ani sai ka ji wani daɗi. Wasu abubuwan Allah sai dinga raba mai arziki da mara arziki, mai shi da mara shi, mai samu da mara samu. Sai Allah ya ce to in an zo yanka wannan ku lura da kuɗin mutum. Alal musi'i qadaruhu, akwai qadruhu akwai qadaruhu, ko ne akwai bambanci. Qadruhu ma'ana a duba gwargwadon samunsa, qadaruhu kuma a duba matsayinsa. Yanzu wani in aka duba matsayinsa sai a ce to nawa ya kamata ya bata, mai arziki ne, sai aka ce ai tunda dai ya sake ta bayan ya aure ta bai tare da ita ba, bai yanka mata sadaki ba, mu muna kawai bata miliyan 10, ya bata miliyan 10. To wani a wajensa miliyan 10 nan kamar ka bada naira 10 ne. Wani kuma sai a ce a tunda ya aure ta ya sake ta bai tare da ita ba, bai yanka mata sadaki ba, muna ga ya bata 100,000. Shi kuma ɗarin nan shi ma kamar an yanko je a jikinsa, da kyar zai haɗa ɗarin, sai ya nemi rage ma. To kaga shi sa Allah ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Allah ya ce a duba gwargwadon shi mai samu, musi min ausa'a yusi'u isa, wanda aka yalwata masa ko ya samu yalwa ko ya arziki, to a duba gwargwadonsa, gwargwadon samunsa ko gwargwadon matsayinsa. Wa alal muqtiri min aqtara yuqtiru iqtar, wanda yake cikin rashi da kunci, li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mata'an bil ma'ruf, Allah ya ce wannan wato kyautatawa ce bil ma'ruf, tare da lura da shari'a. Ma'ana wanda za su yanke mutu'atul dalaqin nan su duba su ga waye ya aure ta ya sake ta bai tare da ita bai bata sadaki ba, gwargwadon samunsa ko rashinsa sai a yanka masa sadaki, a yanka masa wannan mutu'atul dalaqi gwargwadon wannan. Kun ga Allah ta'ala ya ba kofa a buɗe, kuma ya ba da ka'ida cewa kada a yi shi wannan ka a yanka masa da yawa, shi kuma wancan kada a yanka masa kaɗan. A duba gwargwadon, a wajen wani mai yawan kaɗan ne, a wajen wani kaɗan ɗin kuma mai yawa ne. Haƙƙan alal muhsinin, Allah ya ce wannan haƙƙi ne tabbatacce akan masu kyautatawa. Ma'ana masu kyautatawa sun san wannan haƙƙi ne da ya kamata a kiyaye, kada a shiga haƙƙin wannan ka a shiga haƙƙin wannan. Da haka wannan aya kenan mun ciro hukuncin ɗaya daga cikin matan nan guda 4. Wa zai gaya mana wannan ayat ta yi magana a cikin matan da al'imamul Qurtubi ya kawo guda 4 na kawo mana wannan ayat da wa ta yi magana a ciki? Ta biyu ita ce wace? An aure ta, an sake ta, ba a tare da ita ba a yanka mata sadaki ba. Me ya kamata a bata? A yi mata ihsani, shine mutu'atul dalaqi. Sai dai a yi mata ihsani. Ihsanin nan fa zai iya fin ma sadakin.
don an duba wanda ya aure ta za a iya cewa to alhaji yanzu ka bata mata lokaci, kawai ka bata gida ka bata sabuwar mota kuma ka kai ta hajji da umara. Na'am, sannan kuma ka bata dala 50,000. Wani a gurinsa wannan ba wani abu bane, sai ya ce to ba komai an gama. Wani kuma a ce to kai yanzu ka aure ta ka sake ta ba ka bata sadaki ba ka tare da ita ba, kaga ai akalla dai an ji surutu a gari an aure ta kuma za a ga me ya faru. To da haka muna gaba ta 100,000. saboda haka shi yasa alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal musini. To sai kuma ta biyu, wa in tallaqtumuhunna, idan kuma kuka aure su, tunda ai ba a yin saki sai an yi aure, shi sa muke kawo aure da farko tukunna, tunda ai ba a yin saki sai bayan an yi aure. Wa in tallaqtumuhunna, idan kuka sake su bayan kun aure su, amma min qabla an tamassuhunna, kafin ku tare da su, wa qad faradtum lahunna faridatan, amma kuma kun yanka musu sadaki. Bambancin wannan da waccan me kenan? Yanka sadaki ne kawai bambancin waccan da wannan. Ita wannan an aure ta, an sake ta, an yanka mata sadaki, amma ba tare da ita ba. To fa nisfu ma faradtum, sai a bata rabin abin da aka yanka din nan. Sai a ce nawa ne sadakin? A ce 500,000 ne. To me rabin 500,000? Sai a bata 250. Nawa ne sadakin nan? 50,000 da nawa ne rabin 50,000? 25,000. Nawa ne sadakin nan? miliyan 10. Yanzu da ba tare ba, nawa ya kamata a bata? miliyan 5 shine rabi, shine fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa, sai dai idan sun yafe. Aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wanda igiyar kulla aure take hannunsa ya yafe. Wa kenan? Wali yana yafa sadakin wacce yake walacci. Ma'ana nan gurin malamai suka ce zai koma ne zuwa ga ko shi mijin, tunda ai shine biyadihi uqdatun nikah, wanda kulla aure igiyar aure take hannunsa shine wa? Shine miji. Ai shi ma wali akwai igiyar aure a hannunsa, domin ba zai ai auren ba illa bi waliyin, wala nikaha illa bi waliyin. Amma shi wannan igiyar kullawa yake da ita, wannan kuma igiyar warewa yake da ita. Wali ba za a aure ba sai da shi, ma'ana ba za a kulla aure ba sai da wali, amma kuma wali bai isa kuma ya saki mata ba. Ba za ka ba mutum mata kuma ka ce ka sake ta ba. Kamar yadda miji ba zai ba kansa ba, to haka nan kuma wali ba zai kwace masa ba. Shi yasa kowanne yana biyadihi uqdatun nikah. Wali shi yake kulla aure, sannan kuma miji shi yake rike da igiya aure. Saboda haka za ka iya ɗaura mutum aure ka kulla masa, wanda shi ba zai iya kullawa da kansa ba, amma kuma ba ka da iko ka ware masa auren nan ko ka saka masa ita. To da haka biyadihi uqdatun nikah zai iya ɗaukan wali, zai iya ɗaukan miji. Amma in ka duba ayat ta gaba, wa an ta'afu aqrabu littaqwa, tunda ba a ce wa an ya'fu ba, ya nuna dai kamar an furinja yadda maganar shi miji din. Kuma dama ai magana yanzu tsakanin miji da mata ne, wa ma shigo da wali. Ka auri mace, ka yanka mata sadaki miliyan 1, sai Allah ta'ala ya ce ka sake ta, baka tare da ita ba, amma ka gaya mata sadakinta miliyan 1 ne. Yanzu ya zama in ka riga ka bata, kaga akwai miliyan 1 a hannunta, kana son ta dawo maka da nawa? Idan baka riga ka bata ba, akwai miliyan 1 a hannunka, nawa za ka bata? To in an ce illa an yi afuna, in yana komawa kan matan, misali ana nufin in ta yafe tana nufin taban maka kenan, ta ce to shikenan tunda an daura auren nan a miliyan guda, kuma auren nan bai yiwu ba, wani ina ga kawai na ban tare ba, kuma kawai ni na yafe, ba sai ka bani ko kwabo ba. Ko kai ka ce kai ai dama miliyan 1 muka yi, tunda ainihin auren nan an yi ba a tare ba kuma an yanka sadaki, to shikenan kawai ki rike miliyan 1. Ma'ana abin rabi ne, ka rabi naka rabi nata. Sai Allah ya ce illa an yi afuna au ya afuwan lazi biyadihi uqdatun nikah. Kaga kai tsaye nan ita take da rabi, kai kake da rabi. Kuma ma an ce ana nufin wali kudinsa ne da zai yafe, shine wali kudinsa ne shine ai wali ba zai yafa sadakin mace ba,
nata ne wa atun nisaa sadaqatihin wa ataytum ihdahunna mace ake ba sadaki. So da kaga ashe kenan ka ce miji ake nufi anan, kuma shi yake da rabi ita take da rabi, tunda an yi aure an rabu ba tare da an tare ba amma an yanka sadaki. To sadakin nan da aka yanka tunda kai baka tare ba balle ta cinye, bata tare balle ta cinye duka, kuma gashi ba abin nan ba, kuma an riga an yi aure balle a ce ba sadaki. Don haka sai Allah ya ce to a raba biyu, a bata nisfu ma farattum illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Sai Allah ya ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa, kai ku yafe din yafi kusa da tsoron Allah. Ma'ana ka auri mace ka sake ta, an yanka mata sadaki bata tare ba, Allah ya ce ka bar mata sadakin shi yafi. Ka ce nawa ne aka yanka sadakin? miliyan 1 ne, ta kawai ki rike, sai ta fi jin daɗi da godiya. Kun ga Allah ta'ala ya nemi a yafe wa mata, a bar musu kuɗin, a faranta musu, a rabu cikin mutunci cikin daraja shi yafi. Amma mutum ya zo yana rigima sai an bashi rabin sadakinsa, wannan ba aqrabu littaqwa ba, wannan abu adni an taqwa. Wala tansawul, sannan Allah ya sake jan hankalinmu da yace wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta kyautatawa tsakaninku, al-fadl wal ihsan wal adl, al-fadl wal ihsan, kyautatawa, al-adl wal fadl wal ihsan su ake so a musulunci. Da haka Allah ya ce kar ku mance da al-fadl bainakum, kenan dai Allah yana karfafa dai a bawwa matan kenan ko a bawwa matan, ka ban mata za ta fi jin daɗi, kuma kai ma ka fi daraja da kima da yakon ka zo kana rigima akan adawa ma da kayanka. Inna Allaha bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. To sai fa'idodi a cikin wannan aya. Daga cikin fa'idodi na ɗaya shine jawazu talaqi rajul mar'atahu qabla an yamassaha. Ya halatta kenan a musulunci ka saki mace kafin ka tare da ita in akwai wani dalili. Dalilai da yawa sukan taso waɗanda suke sa a rabu kafin a tare, ko daga ɓangaren miji ko daga ɓangaren ainihin wato mata. Wata rana sai an yi auren kawai sai ta gujiri ta ce ba ta so ko ta fasa, kaga wannan daga ina ne? Daga ɓangaren ta ne. Wata ran kuma daga ɓangaren ka ne sai wani abu ya taso maka sai kawai ka ji ka fasa, wani abin ya taso mata ta ji ta fasa, ko kuma wani aibi ya bayyana sai a ji an fasa, sai a ce a kama sadakinka, amma wanda iya yaudare ka ya shigo da kai bai gaya maka wannan aibin ba sai shi ya biya wannan wato sadakin. Kafin a tare da bayan an tare kowane hukuncinsa daban, da kuma lokacin da aka shiga wani guri rufaffe, da kuma lokacin da aka saki labule da makamantansu, shi ma yana da sharuɗa da dokoki. Sakin labulen malamai sun zurfafa furu'a a nan gurin. A saki labule a ina? A gurin yaya mijin, yaya matar, akwai wani a gurin ko ba wani a gurin, za a iya mu'amala ko ba za a iya ba, menene masu da ake nufi, menene kaza. Wannan duka akwai dogon bayani amma ba za mu shiga wannan bangaren ba. Da haka abu na ɗaya dai shine halascin rabuwa da mace kafin a tare da ita, kafin a yanka mata sadaki, saboda za a iya samun matsala, ko kuma a ga rabuwar tafi ko daga gare ta ko daga gare ka ko daga gare ku gaba ɗaya, ko kuma wata maslaha da aka hango cewa kada a tare din a rabu. Sannan matsala ta biyu shine wato almas da Allah ya ce malam tamassuhunna. Almasu a nan yana nufin tarewa da mu'amalar aure tsakanin miji da mata. Akwai ma kiran au tamasuhunna, tamasu min almumasat, shine min qabl an yatamassa, wato yana nufin daga bangare guda biyu. Sannan kuma na uku yana nuna mana halascin wato mutum ya auri mace ba tare da an yanka sadaki ba, daga baya a zo a yanka. Kawai mutum ya gani wani malami ne a makaranta yana koyar da ɗalibai, sai ya ce an nikahu wa talaqu wa raj'a, sai ɗalibai suka ce an nikahu wa talaqu wa raj'a, ya mai taso uku ya ce sun rike, to ne ce ya shek ma huwa nikah, su ce an nikahu wal aqd, sai ce ma huwa al aqd ya shek, misal, sai ce misali kamar in ce maka na baka yata, sai ce shehi na karba, sai ce kace me, ce na karba. ce ai misali ne, ce ai ma misali ne, yanzu ya za a kenan shi ya ba da yasa a misali kuma ɗalibi ya karba, sai ce ɗallik, sai ce la'uɗallik, sai ce wa ɗalibai duk kun shaida ya gaban ku aka suka ce an shaida, ce to shi kenan sai a yanka sadaki. Shi sa aka ce ba a wasa da aure, kuma muna yi. Sai ka ga mutum ya zo sai ya ce kai wallahi yan nan taka tamun ko ka bani, sai ka ce na baka, to ta zama matarsa.
kada ka ce da wasa nake ko shi ya ce da wasa nake, ta zama matarsa. Abdullahi dan Umar a daidai wasiyarsa da ya karshen wafatinsa ya ce akwai wani balarabe da muna wasa da shi muna kakaci da shi, ya ce yana son yata, na ce na bashi, ku nemo shi ku aura masa ita, kan je lahira da alkawari ban cika ba. To da haka ba a wasa da wannan, kuma na ga da yawa ana yi ya ce ka wannan fa ya ce wannan ai mata ta ce ai na baka, to ta bayu. Ba a wasa da aure, ba a wasa da saki, ba a wasa da yanci, ba a wasa da komi. Ko da wasa aka yi su daidai ne da a yi su da gaske, saboda Allah bai saukar da addini don a mai da shi abin wasa ba. Za ka sai a kiyaye. Mutum ya ce yana so ka ce jira ka shiga cikin masu nema, amma in ka ce ka bashi to sai ya kawo sadaki kawai. To saboda haka wannan shine mas'ala ta uku. Sannan mas'ala ta hudu, fa'ida ta hudu shine wajabcin bayar da mutu'atu talaq akan wacce aka sake ta kafin ta tare kuma ba a yanka mata sadaki ba, da Allah ya ce wa matti'u hunna, ku ba su ashe mutu'atu talaq iri biyu ne. Wacce bata tare ba a yanka mata sadaki ba aka sake ta, wajibi a bata mutu'atu talaqi. Amma wacce kun yi zaman shekaru, an dade, an haifi 'ya'ya, sai Allah ya kawo kaddarar rabuwa, to wannan mutu'atu talaqin ta na kyautatawa ne da mutunci da halasci. Wani sai kaga ya bata gida, wani ya bata jari, amma mace kun shekara 30 ko 20 ko 40, ta karar da ƙuruciyarta a gidanka, ta karar da lafiyarta a gidanka, ta karar da ƙarfinta a gidanka, ta karar da kyanta a gidanka, ta zazzage maka duk 'ya'yan da ke cikinta, ta maka aiki na shekara 40, ba asabar, ba lahadi, ba alhamis, ba juma'a, ba hutun ƙarshen wata, ba hutun mako. Ta kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da iyayenka, ta kula da danginka, ta maka tsaro, ta maka girki, ta maka komai. Sannan kuma sai ƙarfinta ya ƙare, ta zo ƙarshe ka ce wata fita ta ban ma gidanka, ta je ina? Danginta sun mutu, iyayenta sun mutu, bata san kowa a duniya ba sai kai sai ayin da ta haifa, kuma ka ce ta fita ta tafi ina a karama kalla. Saboda aka irin wannan abu musulunci ba ya karfafa shi, a dinga duba halasti. Ta ce ya Rasulallah, akala shababi, ya cinye min ƙuruciya, wa nathartu lahu ma fi batni, na zazzage masa 'ya'yana. Falamma ra'ani qad taqaddama sinni, da yaga shekaruna sun yi nisa, zahara minni, sai ya ce wai ya min zihari. Shine Allah fa ya aiko ya ce qad sami Allahu, saboda kare mutuncin wannan mata da ta karar da ƙuruciyarta, ta karar da ƙarfinta, ta karar da haihuwarta. Nana Aisha ta ce ina kusa da ita, ni ban ma ji me take cewa ba, amma har Allah ya jiyo daga sama ya aiko Jibrilu dan ya kare mutuncin mace da ta karar da rayuwarta a gidan miji. To da aka mu dinga kaddara wannan. Shi sa wani bawan Allah da suka yi shekaru da matarsa, sai aka samu matsala, sai ya tattara kayansa ya sa jaka. Ta ce ina za ka? ya ce tafiya zan yi. Ta ce ina? ya ce to ai ke ba zan ce ki tafi ba, ke ba zan ce ki tafi ba, in na huce na dawo. Ya yi yaji. Ita ma sai abin ya mata nauyi, ta ce don Allah ka yi haƙuri, ai ni da kai yanzu an zama ɗaya, ba zan ce ka fita ba, za ka ce na fita. Bai ce to kin gani yanzu ai da nauyi in ce ki fita. Ko aikin gwamnati mutum yake shekara 35 ya kamata a masa fansho da garatuti. Balle macen da ta maka shekara 40 tana maka haihuwa, tana maka aiki, tana kula da kai, sai kawai don kun samu matsala karfinta ya kare ka ce wata fita, ta fita ta je ina aka rama kalla. Wannan ku daina faɗar ta fitan nan, aka riga aka zama ɗayan nan to ai haƙuri, an riga an zama ɗaya, ba wani abu kuma yanzu kai ita ce ita kai ce. Shine ya faɗi wannan cewa a wannan to a lokacin mutu'a din shine a kyautata mata, a mata alherin da ba za ta manta ba. Sannan na biyar, zahirin wannan aya shine wato idan mutum ya samu wato halwa da ita, ko kuma aka saki labule da abin da ya kama da haka, shi ma shiga karkashin wannan kamar yadda sahabbai suka faɗa. Sannan kuma wajen mutu'a din nan, annal ibrata fil mutu'ati halu zawj, za a duba halin mijin ne, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sannan kuma mas'ala ta bakwai, imtina'ut takalifi ma la yutaq, an nuna mana ba a dora wa mutum shari'ar da ba zai iya ba, ma'ana ba za a dora masa nauyin da ya fi karfinsa ba, a ce mai arziki a sa masa kaɗan, talaka a sa masa da yawa, wanda ya wannan hukuncin bai adalci ba.
dan Allah ya ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, kuma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan mas'ala ta 8 mura'atul ahwali fil ahkam. In za a yi hukunci a dinga lura da halin mutum, rauninsa da ƙarfinsa da samunsa da rashinsa, a dinga masa hukunci gwargwadon yadda kwakwalwarsa za ta iya ɗauka. Don haka ne Allah ya ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sannan ko mas'ala ta 9 anna lil urfi itibaran shar'iyyan. Shari'a tana lura da al'ada. Shi sa abubuwa da dama muke cewa a koma zuwa ga al'ada, matukan nassi bai wa abu iyaka ba. Al'urfu wal al'ada yurja'ani ilaihi ma lam yuhaddidhu shar fi ma lam yuhaddidhu shar. Duk abin da shari'a ta ce a yi amma bata sa masa iyaka ba, sai a koma zuwa ga al'ada a ga yaya ake yin abin al'ada, mutuƙar bai saba shari'a ba sai a yi riko da shi. To shi da Allah ya ce mata'an bil ma'ruf din nan. Sannan mas'ala ta 10 annal haqqa imma an yakuna fil akhbar wa imma an yakuna fil ahkam. Da Allah ya ce haqqan alal muslimin. Shi haqqu tabbataccen abu shine gaskiya, mu ce gaskiya, su ce tabbataccen abu wanda baya canzawa. To kala biyu ne, ana samun haqqu a cikin labarai, ana samun haqqu a cikin hukunce-hukunci. Idan haqqu ya zo a cikin labarai to sai a kira shi gaskiya, idan ya zo a cikin hukunce-hukunce sai a kira shi adalci. Idan kuma an haɗa tsakanin adalu da sidiku to sai a ɗauki sidikun akan labarai, adalin kuma akan hukunce-hukunce da yace wa tammat kalimatu rabbika sidikan wa adala, as-sidiku fil akhbar wal adalu fil ahkam. Sannan kuma daga cikin fa'idodin wannan aya, idan mutum ya saki mace kafin ya tare da ita kuma ya riga ya gaya mata sadaki, wajibi ne a bata rabin wannan sadaki. Idan kuwa wato suka keɓanta ba tare da ya yi mu'amala da ita ba kuma ya sake ta, to wannan sai ta samu wato rabin sadaki kamar da aka faɗa. Sannan halaccin sakin mace kafin a sadu da ita kuma kafin a ayyana mata sadakinta, wannan shi ma yana ciki. Daga cikin fa'idodin wannan aya akwai cewa ayyana nawa za a bayar sadaki zai iya zama daga ɓangare biyu, zai iya zama ga ɓangaren macen ko ɓangaren namijin. A ce kawo kaza ko kai ka ce zan bada kaza, sai wanda aka ittifaki a kai. Sannan sadaki kamar kasuwanci ne, za a dinga ragewa ana karawa. Misali a ce maka kawo 100 ka ce kai a rage min, ko kuma a ce ko kai ka ce zan bada 100 a ce kara. Kenan za ka iya cewa a rage ma in su suka faɗa, za kuma iya cewa ka kara idan kai ka faɗa. Duk wannan babu laifi a samu wannan tattaunawar a cikin wato maganar sadaki. Sannan kuma daga cikin fa'idodin akwai halascin wato yafa sadaki ko kuma yafa wani shashi nasa, musamman a za a iya yafa sadaki duka, kuma shi ma zai iya ba da sadakin duka a lokacin da ya zama akwai rabi. Tunda Allah ya ce fa nisfu din nan za a iya haɗewa matar ya zama nata duka, za a iya haɗewa mijin ya zama nasa duka. Ashe kenan za a iya yafa sadakin duka kuma za a iya bayar da shi duka a lokacin da Allah ya ce kana da rabi tana da rabi a ciki. Za ka iya barin naka rabin ya tafi nata gaba ɗaya, za ta iya barin nata rabin ya tafi gare ka wato ainihin gaba ɗaya, wanda kuma Allah ya kira wannan a matsayin kyautatawa. Sannan kuma wato yana nuna mana aure wani kulli ne na zumunci, shi yasa aure ke haɗa gari da gari. Yanzu kawai wani sai ya tashi daga Gombe nan ya tafi Kano ya je ya aure, wani sai ya taso daga Kano ya taho Gombe ya aure. Da an haifi ɗan nan in an ce kai ɗan ina ne kai, sai ce ɗan Kano ɗan Gombe. Saboda mai ce saboda baba ta ba Gombe ya ce baba na ba Kane ne. Wanda ganin sai ya tashi ya tafi Maiduguri ya samu babarbari ya aura kuma shi ba Fulatani. In aka haifi ɗa aka ce kai yaya, sai ce ba Fulatani ne kuma babarbare ne. Kaga shi yanzu ba maganar wasa tsakanin bare-bari da Fulani ta bangaren sa. Domin in ka tsokani babarbari ya ka tsokani babansa, in ka tsokani ba Fulatani ka tsokani babansa, ya zama ruwa nawa? To wani ma ruwa 5 ne. Sai ka ga babansa da babansa sun yi auren buzuwa da bakatsiniya, nan kuma an yi ba gobura da ba sakkwaciya, nan kuma an yi ba kane da ba haɗeje, can kuma an yi ba zazzage da kaza, sai ka ga danginsa sun haɗu ko ina je yana da dangi. Ashe aure daga cikin hikimarsa shine yana haɗa ƙari, yana haɗa ƙabilu. Da wuya ka samu mutum in dai ba baya yawo kwata-kwata ba, a ce iya matan garinsu kaɗai suka aura.
duk yawan matan nan naku wani sai ya tsallaka boda, wani sai ya tsallaka bodar gari, wani bodar ƙasa, ya tafi ya je ya aure a wani guri, kuma ya kawo ta zauna nan ta haifi 'ya'ya, kuma ta dinga takama, 'ya'yan suna takama da nan suna takama da can. Sannan kuma aure yana haɗa gida da gida, sai kaga nan gidan sun auro na nan, nan gidan sun auro na nan, nan gidan sun auro na nan. Shi yasa waje alaban nasaban wasihira, wani za ka haɗu da shi ne ta nasaba, jini ya haɗa ku, wani kuma sai kaga auratayya ce ta haɗa ku. Ashe wannan ma akwai hikima ce da Allah ya ce uqdatun nikah, wannan auren shi ma akwai wato abin nan a cikinsa, akwai haɗa zumunta da kawo fahimtar juna tsakanin wannan. Da haka wannan shine a takaice abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Muna da tambayoyi. Malam, me hukuncin ko halastin biki da ɗinke-ɗinken suturu da 'yan uwa wacce ta gama takaba suke mata? To wannan kamar wato ana taya ta murnan fita daga takaba ne, amma yanzu abin fa ya zama kuma wani abu daban. Yanzu har buga invitation ake yi na gayya fita daga takaba. Har biki ake yi da komai, da ɗinki, da ɗaukan hotuna, da kama an yi aure. Na ga an buga invitation na ana gayyatar za a fita daga takaba, sai a kama wani event haka, a zo a yi taro, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi kwalliya, a yi ado. Kaga abin yana nema ya shigo da wani abu cikin addini. Fita takaba duk baya buƙatar waɗannan, ko irin na da ake na jahiliya, ko kuma irin na yanzu da ake na zamani, cewa ana buga invitation ɗin fita takaba, a zo a yi biki, a yi birede, a yi tsalle-tsalle, a yi raye-raye, a yi kaɗe-kaɗe, a yi bushe-bushe, a yi wake-wake, a ce wai an fita daga takaba. Wannan duka babu kyau. Kawai fita daga takaba kawai lissafi ne, in kwanakin sun kare kawai ta ci kwalliyarta, in bai san aurenta yana nan ya zo. Malam, mijina soja ne, sai aka aiko mana ya rasu, bayan na gama takaba na ya aure sai ya dawo. Ya matsara auren da dai. Dama malamai sun yi magana akan matar gwaiba. Idan alkali ya maka gaiba, ma'ana ya maka hukunci akan cewa ka rasu, saboda mun ce almautu akwai alhaƙiƙi akwai alhukumi. Almautul hukumi, idan ba a ganka ba, ba a ji labarinka ba, mun yi bayanin jiya, sai kawai alkali ya hukuncin ka rasu, yawa mataka hukunci a matsayin ta je ta yi takaba, bayan ta gama takaba ta yi aure sai mutum ya bayyana. Wasu malaman sun ce tunda har ta yi aure har ta haihu, to maganan wancan auren na wancan mutumin ya riga ya kare. Wasu kuma suka ce a in ya dawo yanzu matan nan fatat biddukhul. Wasu suka ce idan ta tare shikenan magana ta kare. Wasu suka ce a ko da ta tare yanzu falahal khiyar, sai a bata zabi, ga tsohon mijinki da ya dawo, ga sabon mijinki. Idan tana son ta koma gidan tsohon mijinta, wasu sun ce bi nikahin jadid, wasu ka ce la, wancan daurin auren da aka yi ya rushe, sai ta ba wannan hakuri, ta tattara masa 'ya'yansa ta bashi, ta koma gidan tsohon mijinta. Wasu ka ce a sai an sake sabon daurin aure, sai wannan ya sake ta, sannan ko kuma a zaɓin a kanta yake, ko ta ci gaba da zama da wannan tsohon, ko ta ci gaba da zama da wancan ainihin wato sabon. To kaga wannan dama sabo, kai sai kai ta kamfen tun da ka san zai iya bayyana. Yadda ko an bayyana an ce a je gaban alkali ta zaɓa, ka san ba za ta ki zaɓa kawai, ki ce ke ganin mazauni wannan ɗin da ya ɓata ya mutu yanzu in sake ɓata fa. Za ka ke zaɓe ni mu ci gaba da zama, kuma kin ga na kyautata miki fiye da shi, ni ban ɓata ba, ban gudu ba, ban shiga gurin da za a ce ba a ganna har na mutu ba. In ta ce kai ta zaɓa shi kenan sai a ba wancan haƙuri. So wannan matsala ana warware ta cikin matsaloli guda 9 na aure da suke zuwa gaban alƙali, wanda can gaba za mu kawo su insha Allah. Malam, an sake ni ina jini, zan lissafa idda ta daga wannan jinin ne ko sai na gaba? Daga na gaba za ki fara lissafi. Shi yasa Allah ya ce wa ahsul idda. Ana son a saki mace ne a lokacin da hali 4, lokacin da ba ta jinin al'ada, ko lokacin da ta gama jinin al'adan ba a yi mu'amala aure da ita ba. To wannan shine halin, ko kuma tana da ciki. Waɗannan su ne halayen da ake sakin mace, ake kiransa sakin sunna guda 4 ne, sakin bid'a guda 4 ne, sakin da ba sunna ba bid'a guda 4 ne. Mai sunna da bid'ar, wanda sunna take shiga ai dama zamani ne da adadi. In ku ji an ce sunna ana nufin zamanin sakin auren da kuma wato adadin sakin. Sakin bid'a guda 4 ne, mace tana jinin al'ada ko tana jinin biki, ko ta yi tsarki an yi mu'amala aure da ita, ko kuma a yi mata saki 3 gaba ɗaya. Waɗannan 4 su ake kira sakin bid'a. To a saki mace lokacin da ainihin ta
a yi mata saki ɗaya, kuma a yi mata sakin nan a lokacin da ta yi tsarki ba a mu'amala da ita ba, ko kuma tana da ciki, ko kuma wacce ba ta al'ada kwata-kwata. Waɗannan su ne sakin da ake gana an yi su akan sunna. Sannan akwai matar da al'ada ta take ɗaukewa gaba ɗaya, da wacce ba ta yi kwata-kwata, da wacce ƙaramar yarinya ce, da wacce ta tsufa ta daina. Waɗannan su sakin su duk ba sunna ba bid'a game da lokaci, tunda ba su al'ada da abin da ya kama da haka. Malam, kamar yadda mace take yi wa mijinta ta kaba bayan rasuwarsa, to idan ita ma ta rasun fa me ya kamata ya yi mata? Ya yi jimami. Dama matarsa ɗaya sai ta rasu, to ya zai ta kaba? Ya ai ba wani ta kaba da zai, sai dai kawai ya yi jimami, ya ɗan kwana biyu, daga nan ya warware, an samu kanwata ko yarta ko ta uwata ko kawarta ko kuma wata ta nesa ko ta kusan, ana so sai ta shigo. Amma ai namiji baya ta kaba. Gurin da aka ce namiji yana idda ma, idda aka ce namiji yana yi shi ma lokacin da yake da mace hudu ne, sai ya saki ɗaya bata gama idda ba, kaga ai ba zai karo aure ba, tunda waccan ma matarsa ce tunda bata gama idda ba, in ya karo wata sun zama 5 kenan. Ko kuma lokacin da ya aure ta yake son kanwata koyarta, kaga anan ma ba zai auri kanwata koyarta ba, domin ba a son a hada su a igiya daya, tunda bata gama idda ba waccan ba zai auri wannan ba. Ko kuma ya sake ta yana son ya auri kanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta, shi ma ba zai yi ba, saboda ba a auren mace a haɗa ta da ammata. Haka nan kuma yana son yar uwar babarta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ita kuma ya sake ta bata gama idda ba, to ba zai auri wannan ba, dan ya aure ta sun haɗu a igiya ɗaya kenan. To waɗannan su ne halaye guda 4 da mutum ba zai yi aure ba sai matarsa ta gama, wato shi kamar jira yake yi, ba shi ba idda yake ba, amma yana jiran sai waccan ta gama idda kafin ya yi aure. To mun samu yau, wasu suka duba shafukanmu za su ga yau mun samu ziyartar